Barkanmu da warhaka. Barkanmu sai kasance a wannan lokaci. A wannan darasin za mu nuna maka yadda za ka yi exam, ma'ana jarabawa. Misali, tambayoyin da muke samu na cewa ni na taɓa bai yi ba, na taɓa LinkedIn bai kai ne ba da sauran wasu abubuwa. Gaba ɗaya wannan darasin zai amsa mana tambayoyinmu. To, da farko idan ka samu LinkedIn, misali za ka zo gurin da aka rubuta ko kuma ka je wurin browser ka. Kamar nan ni browser na zan iya zuwa in ni amfani da wannan application din wanda ake gaya wa Chrome. Ko ko zan zo in yi amfani da wannan application din da ake gaya Google. Wani lokaci wasu suna amfani da irin wannan application mai suna Phoenix. To, ya za ka yi? Bari nuna mana yadda za ka yi. Misali ka zo ka bude wannan application na Chrome din misali. Sai ka zo ka taba Chrome. Sai bude maka Chrome. Idan ka zo ka taba saman nan, nan ne gurin da ake rubuta abin da za ka yi searching duka idan kana cikin Chrome misali. To abin da za ka yi shi ne, za ka je ka taba wurin, sai ka rubuta abin da za ka yi searching din. To a nan link da ka taba direct zai zo ya hau wannan wurin. Dama amfanin link shi ne, duk lokacin da ka samu link, idan ka taba link din zai kai ka inda ya dace. Zai je shiga browser ka. Kamar ka rubuta kawai sai kai ka inda ake so ka je. To yanzu misali kamar ni na yi copying link din ne. To idan na zo, maimakon sai na rubutawa zan danna gurin inda ya nuna alamar rubutu din sai in rike. To idan ka lura a nan gurin, za ka ga zai nuna paste a nan. Bari mu gwada mu gani. In na danna haka na rike, in ce abunda zan iya yin searching ko kuma in ce link na form din da gwada za ka yi amfani da wannan rubutun da kake gani a nan. Waɗannan gaba ɗaya idan ka rubuta su, misali form-timer.com/start/2D2E6B9DF. Ka tabbatar duk abunda aka sa maka babban baki, ka bar shi a babban baki. Idan nan ba kuma ya zauna a nan ba. Karamin baki ya zauna a karamin baki. To, bayan mun gama wannan gabaki ɗaya, sai mu je mu taɓa searching. Idan muka yi searching ya tafi, zai loading ya kai mu gurin form ɗin direct. Idan ka jira shi ya gama searching. Inde kana da network, sai bude maka sai nuna maka form din kamar haka. Sai tambaye ka ka sa sunanka a nan gashi your full name. Misali sai in same shi my new science school. To ni barin tsaya a haka kawai, sai in yi start. Idan na yi start, zai ce mini continue current drive. Akwai wanda na gwada yi dama, sai in ce yes. Continue. Ka form din kamar haka, wannan form din na gwaji ne ba wai na exam din ba. Ka gwada idan har ka gwada da wannan form din yayi, shikenan ka zo exam din ma za ka yi shi ba tare da tashin hankali ba. To idan ka zo saka ga inda yace kamar dai da muka a wurin form, ga wurin tabawa ka yadda da cewa ya tafi da email naka kenan. To sannan ka karanta wannan bayanan da muka yi da kuma yarjejeniya na cewa misali, za ka yi exam ɗin nan ba tare da wani na taya ka ba da sauransu. Idan ka sa yes, sai ka zo. Misali, ka karɓi yarjejeniya sai ka yi clicking a nan ko kuma sai ka yi ticking wannan ya zama good. Sai ka ce next. To, idan ka yi next, sai tambaye ka WhatsApp number. A nan gurin sa WhatsApp number ɗin kamar yadda muka yi a wancan karon, shi ma za ka sa plus. Mana? In ka zo sa number za ka sa mana ko kuma za ka sa +234 idan kai Nigeria ne, idan ba Nigeria ba sai ka nemi country code naku. Sai ka yi 81 kamar number mu kenan, sai mu ce 28 14 18 16. Haka ka gama sai ka zo ka sa misali surname kamar yadda muka surname, kai kuma surname naka watakila Adamu, watakila Muhammad, watakila duk abin da ka sa dai. Sai mu zo first name.
sai ka sa first name, misali new, ni zan dan takaita da mutum kawai muna idan mu gane ne. Daga nan sai ka zo ka sa address inda kake a yanzu, misali sai in sa za ka gaya mana Kano wani local government da sauran wasu abubuwa dai kamar yadda ka bamu a form. Kamar ni a nan zan sa Nigeria kawai domin a samu ya dan yi sauki. Sai in danna next, idan na danna next zai kawo wani gaba, wannan gaban zai tambaye ni question din, ma'ana ga instruction inda ake gaya mini answer all question, ma'ana ka ansa dukkan tambayoyin. Sai ka zo ka yi ticking wanda ya maka, misali nan what dash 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 you are on the paper. Ansan anan shi ne what are you, wannan sai zabi wannan ansan sai ya zama what are you. To idan na zaba haka, in mun duba da kyau za mu ga cewa form ɗin cikin hudu na yi uku. Daga nan sai kai next, idan ka gama next, idan kai next za ka zo ga zai baka wannan wurin ba ruwanka da taba komi, kawai za ka danna submit don ba kai ne, wannan ba pejin ka bane. Dai mun ka duba abun da yake a nan dama su riga sun bada shi a saman nan, don haka wannan ba kai ne za ka rubuta ba, kawai daga nan sai kai submit. To in ka bi yadda na yi nan, kawai bambancin shi da na exam din shi ne tambayoyin ne kawai suna da yawa, wannan kuma na yi misali da tambaya ɗaya. In ka gane haka, kaga zan ce ka samu in ce sauƙi, ko kuma kaga hanyoyin yin exam ɗin da sauƙi. Ka gwada wannan da kanka, domacin idan har ka gwada wannan to za ka iya yin wancan. Don haka ranar Juma'a ba za ka zo, misali kana cikin misali kana tarroshin ba misali. Sannan mun duba a sama na za mu ga lokacin da ya rage maka a nan, lokacin da ya rage maka, lokacin da kake yin, lokacin da aka baka kai jarabawa wannan. Idan wannan minti 25 ɗin ya ƙare baka yi komi ba, ko kuma baka gama ba, zai rufe kanshi. A naku kuma a can zai zama kamar daga 9 ɗin zuwa kamar 9 da minti 40 ne da 5 ina gani. To wannan shi ne yadda za ka yi exam. Mun koyar da yadda za ka yi form, mun koyar da yadda za ka yi exam. Form da muka tura maka ko kuma wannan exam ɗin zai tambaye ka kai signing kan application ɗin da za ka yi wannan abun. To idan ka zo misali kana yi da WPS ne kamar yadda muka nuna muku a wurin form, ba wai WPS ɗin za ka je ka taɓa ba, za ka taɓa kan link ɗin ne tukuna, shi zai kai ka kan WPS ɗin. Sannan WPS ɗin zai tambaye ka kai signing tukuna kafin ka fara aiki da form ɗin. Menene ma'anar signing? Shi ne ka sa email naka akan wannan WPS ɗin, yadda WPS ɗin zai ba wannan form ɗin email naka. Daga nan ka gama. To ina ganin mun yi komi da ya kamata a ce mun sanar akan form da kuma exam. Da fatan mun fahimta, da fatan kuma kun ji daɗin wannan darasi. To daga nan za ka iya yin submit. Ni nan baran yi submit ba kasancewan na yi ne kawai don gwaji, kuma na nuna wa kowa yadda tambayoyin suke. Na ɗan koma baya domin in nuna wani abu. Idan ya nuna maka haka, wannan abin da kake gani dukan nan baya cikin tambaya. Nan duka ba tambaya ba ne, duka waɗannan da kake gani ba tambaya ba ne. Abin da yake tambaya, ko kuma abin da yake tambaya daga cikin nan, ko kuma abin da ya zama tambaya shi ne wannan da kake gani. Iya hakan nan, ya baka ka zaɓi wanda ka zaɓa daga ciki. Allah sa mun fahimta. Da wannan ne kawo ƙarshen wannan darasi. Sai mun haɗu a darussa na gaba. Mun gode.